Jama'a assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da zuwa wannan channel ɗin namu mai albarka wato na Malik TV. A yau insha Allahu za mu yi darasi ne akan abin da ya shafi wasu application guda biyu wanda suna da matukar muhimmanci amma ga wanda ya san su. Shi application na farko kusan kowa ya san shi, wancan na biyu kuma da za mu yi bayani akan shi ba kowa ne san shi ba. Amma da Allah kafin mu ci gaba, in yau ne ka fara sauraron wannan channel din namu to da Allah ka danna mana alamar subscribe, za ka gan shi a ƙasa ja, sannan kuma ka danna mana alamar yatsan nan wanda yake nuna alamar like. Mun gode. To alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa za mu fara da application na farko, wanda wannan application din shine Google Chrome. Wannan application wanda kusan kowace Android a wannan zamani tana zuwa da shi, sai dai mutane da ba su san amfanin nukan shi ba, wanda insha Allah daga farko abu da za mu fara nuna kenan amfanin wannan application din, dalilin da yasa aka yi application din. Abu na farko da yasa aka yi wannan application din shine domin ya taimaka wajen ba wa mutane daman karanta wato dukkanin labarai da ka ɗebo daga cikinsa ka fassara shi zuwa cikin yarenka, ko da daga wani irin yare aka yi shi. So abu na farko kenan daga cikin wannan amfanin application din. Sannan abu na biyu kuma da yake da shi shine shi wannan application din zaka iya amfani da shi ka buɗe site kamar guda 4 ko 5 ko 6 ko mafi a lokaci ɗaya. Kana amfani da shi ka shiga wannan site din, ka dawo ka fita ka shiga wannan. Sannan abu na uku wanda wannan application din yake amfani da shi shine an yi shi domin mutane waɗanda suke da muradi ko kuma wanda suke da wato ainihin YouTube channel, domin su amfana da shi su ma su yi managing channel nasu. So za ka kai tsaye za mu je cikin application din don ku ga yadda abin yake aiki. Wannan shine Google Chrome. Bayan ka buɗe shi kamar haka, so abu na farko da za mu nuna shine domin waɗanda suke da muradin buɗe ainihin YouTube channel ko kuma wanda suke da ainihin YouTube channel. So abu na farko da za ka fara yi sani shine YouTube channel ba a buɗe shi a waya, application na YouTube na waya, na kan waya. In ka yi amfani da shi haka, su ainihin team YouTube za su ga kamar kana amfani da shi kana ƙara wa kanka wato view ne, kana ƙara wa kanka wani yawan views. So da haka in ka ci gaba da yi za su iya kulle maka channel ɗinka. To da haka sai Google suka yi amfani da wannan damar suka ce to bari su ƙirƙiro shi wannan application ɗin wato Chrome don ya taimaka ma wanda ainihin suke da YouTube channel wajen shiga YouTube channel ɗinsu a waya ba tare da an samu wani matsala ba. So haka da farko za ka iya mai da shi kamar kana amfani da shi a kwamfuta ne. Saboda haka shi sa ka saka ƙirƙiro wannan application ɗin. So za ka zo wannan madannai guda uku da suke gefen daman nan sai ka taɓa sa sama. Bayan ka taɓa su ka zo ka irga ga abu na 7, 1 2 3 4 5 6 7. Wannan na 7 ɗin sai ka taɓa shi, za ga ɗan box anan sai ka taɓa cikin shi. Bi ma'ana ka taɓa shi za ka ga good ya fito a cikin shi. To wannan ya nuna maka kenan cewa Google Chrome ɗinka ya koma computer system. So yanzu kamar misali za ka shiga Facebook, bari mu gani. In ka shiga Facebook naka, kaga daga gani yadda ka gani haka computer yake buɗe shi. Kaga ya nuna maka kamar wato ka shiga da computer kenan. So amfanin application ɗin kenan. Abu na biyu kuma bari mu je kamar shi YouTube. Buɗe YouTube mu gani. Yawwa kaga YouTube ma ya nuna maka kamar me, kamar yadda ake shiga YouTube a computer. Saboda haka idan kana da Google ainihin wato YouTube channel, za ka shiga through wannan ka managing ɗin YouTube naka ba tare da ka samu damuwa da YouTube ba. Saboda haka amfanin shi na farko kenan. Sannan amfanin shi na biyu wanda za mu je kan shi shine wato yanzu kamar misali mu rubuta wani sanannen mutum ko wani abu da muke so mu samo shi a internet. Misali yanzu mu ce muna neman tarihin Rahama Sadau. Let's say Rahama Sadau. Rahama mu ce Sadau. So let's assume yanzu an buɗe mana tarihin Rahama Sadau. Bari mu ɗan zoom in nashi so that ka gani. So idan ka lura ga Rahama Sadau ɗin da ya fito tarihinta ya fito Wikipedia ne, ma'ana da Turanci. So dukan ka duba za ga Turanci ne. Okay, wannan ya fito mana da Hausa da Turanci a haɗe. So
So abu na farko kai tsaye da za mu fara shi ne za mu je mu duba shi wannan ainihin wato amfani da yake yi na wajen ainihin fassara yare. So yanzu wannan ya fito mana kamar yadda magani aka ce Rahama Sadau, born on the 7th December 1993, is a Nigerian actress, filmmaker and a singer. So kun ga already muna ganin labarinta amma me da Turanci. So a kai tsaye sai ka je wannan bayanai guda uku. So idan ka irga 1 2 3 4 5 6 7 shi ma in ka zo kan na 7 a yanzu za ga ya rubuta translate sai ka taba. So zai fito maka da English, gashi na fito English ko da wani yare misali yanzu ko French ko wani abu, to mu muna so mu gan shi da Hausa misali. Sai ka zo wannan madannai guda uku da suka fito a gefen shi sai ka taba. Sai ka zo wannan sama more languages sai ka taba more language ne. To duk yaren da kake so na duniya ko da wani yare kake so yanzu zaka iya dauka. Yanzu mu dauka dai ga Hausa. Sai mu dauki Hausa. To kai tsaye sai mu dawo kan labarin mu gani. Rahama Sadau sai an haife shi da sai mistake mace ce a December 1993. Yar wasan kwaikwayo ce ta Najeriya mai shirya fina-finai kuma mawaka. Rahama kuma ta yi girma a garin Kaduna. Rahama ta yi mana dai kaga ya koma mana Hausa. Haka yanzu mu ce ma maybe ba Hausan muke so ba. Let's say muna so mu gan shi da wani ko Larabci. Bari mu gani. Sai ka zo more language. Sai ka zo Arab. Ga Arabic nan sai ka taba Arabic. Bari mu gani. To kaga still in ka sake dawowa za ka gani me yake nuna maka. Rahama Sadau 7 ka gani ya koma mana Larabci. Da dai ba Larabcin ba muke ji ba amma in ka duba za ka ga ya koma da Larabci. Haka da wannan kowane irin yare kake so za ka fassara wato ainihin labarai ka karanta. Kuma insha Allah through wannan translator din za ka samu duk irin yaren da kake so ka yi amfani da shi ba tare da wani matsala ba. So wannan amfanin Google Chrome na 2 kenan. Sannan amfanin Google Chrome na 3 wanda za mu yi ci yanzu insha Allah a takaice misali yanzu da kuka gan shi yana kan wannan page din. To kuma ba ma so mu fita daga wannan labarin. So kai tsaye kawai abin da za mu yi sai mu zo wannan dan alaman box da ya rubuta mana 1 a ciki sai ka taba shi. Da zaran ka taba shi sai ka zo wannan madannai guda uku sai ka rubuta new tab sai ka taba. To yanzu misali kawai muna so mu yi amfani da menene mu shiga wani site daban. Let's say za mu bude YouTube namu sai ka taba YouTube naka. To idan ku lura za ku ga cikin box ɗin ya zama 2 yana nuna maka me muna amfani da pages guda 2. So kai tsaye yanzu ma in misali muna da wani site da za mu sake dubawa ba mu son kuma mu kulle wannan kai tsaye kawai sai mu zo mu sake taba wannan gurin sai ka ce new tab sai ka taba shi. Misali yanzu sai mu je Facebook namu mu je Facebook mu gani. So kaga Facebook ma ya bude. So ko da site ya kai 10 ne demo za ka yi amfani da shi demo yana bude maka shi. So yadda za ka yi ka dawo shi ne kai ka danna wannan dan box mai alaman 3 din nan yanzu a ciki sai ka taba. Sai ka ce to wani site kake so ka zo misali za mu koma site namu na farko sai mu tabo shi. Ka gani sai ka ci gaba da amfani da shi ka karanta. Idan mun gama da shi ba ma so mu kulle sai mu sake taba wannan box din sai mu duba wanne ne a ciki kuma muke so mu duba. Misali za mu koma shafin mu na Twitter sai mu tabo. Kaga ya koma maka shafin ka na Twitter. Misali yanzu kuma muna so shi ma mu koma shafin mu can na Facebook sai ka taba. In ka taba gurin sai ka zo ga shafin ka na Facebook. To wannan kaɗan daga cikin amfanin wato ainihin shi Google Chrome kenan wanda mutane da yawa ba su san amfanin shi ba. Kuma ga musamman wanda suke kokarin ainihin wato bude YouTube channel to gaskiya Google Chrome is the best. Sannan application na gaba da muka ci za mu yi amfani da shi wannan application wato karami muke kiran shi karamin su babban su wanda ya taro abubuwa da yawa masu muhimmanci kuma shi ma browser ne amma sai dai mutane ba su san shi ba. To kuma bayi da nauyi gaskiya 3 MB in Allah yadda za ka iya downloading din shi. So kai tsaye za mu je Play Store. So in ka shigo Play Store ɗinka sunan application ɗin za ka tapping wanda sunan application ɗin Star Gun. So da ka taba Star Gun
gashi na ya rubuto maka Stagon browser, sai ka taba pro. So bayan ya buɗe ka wannan alamar da kuke gani na farko mai alamar start din nan, to application din kenan, sai ka taba kanshi. Da mun riga mun installing akan waya, so kai da baka installing ba sai ka danna installing. Da zaran ya shiga wayanka sai ka je ka buɗe shi, gashi nan. So in ka buɗe application za ka gan shi kamar haka, wanda a zahiri za ka gan shi ba wani application bane mai wahala. So kai tsaye idan zaka shiga browser, kowane irin browser zaka shiga, misali yanzu zamu je mu duba wani abu a sama yanan gizo, kawai sai mu zo nan search world, ko ka putin din UR ɗinka. Idan kana da address ɗinka sai ka sa, in babu sai ka searching. Misali yanzu mu za mu yi searching ne, za mu yi searching kowane abu dai da muke so. Yanzu let's say za mu searching din, misali mu ce za mu searching din ainihin wato Google, shi kanshi Google. Bari mu searching din Google. So bari mu je, sai mu je search. So kaga ya riga buɗe maka. So application din yana da matuƙar tasiri. Ba wannan ne yasa muke nuna muku application din ba, zaka iya yin kuma shortcut ka sassa su anan da alamar plus din. Abin da yasa muka kawo wannan application din shine in ka duba daga ƙasa nan zaka ga akwai waɗansu madannai, to sai ka zo na ƙarshen nan ka taɓa, za ga ya fito maka da wasu abubuwa da yawa. To wayannan application a nan ɗin nan zaka ga akwai amfani da yawa. Misali idan kana yi da ainihin rana ne ko da daddare, baka son farin hasken nan, sai ka taɓa wannan alama ta farko mai kaman watan nan. Da ka taɓa za ga gurin ya baka background na duhu. Ko misali da rana ne sai ka dawo da shi. In kuma haske ya maka yawa, ga alaman contrast, in ka taɓa shi ma zai gyara maka. Haka nan ga wani secret, in baka son a san ma me kake yi, zaka shiga duk site ɗin da ka shiga ba za su dinka nuna ba. Kaga alaman yana blinking, to ba zai dinka nunawa waye yake yi ba ko me kake yi. Sannan na gaba zaka ga akwai, zaka iya kukkulle su wayannan in baka san su. Zaka iya zuwa kuma na gaba ka ga akwai alaman PC. Idan misali kana so ka mai da shi kaman shi ma yanda muka yi na wancan, zaka iya mai da shi kana yi da kwamfuta. Baya ga haka akwai, zaka iya kulle shi ma. Akwai full screen, in kana son duk site ɗin zaka buɗe fito maka full. In ka shiga nan zaka yi. So idan kuka downloading application din, in Allah ya yarda za ku ji daɗin sa, dan yana da matuƙar fa'ida kuma yana da matuƙar muhimmanci, kuma gashi bayi da nauyi. Mun gode, da fatan Allah wannan bidiyon Allah sa ya amfane ku. Assalamu alaikum warahmatullahi.